kamar sana'ar noma ya fi ka zamto mai rigima a rayuwa kowa da irin nashi wani akan neman ilimin nashi boko har arabic baya fashi ba zama mu tashi mu nema ba zama ba ma zama kuma kar ku yi zama in har ka gije maka gina ni ba cikin zama lalalalalalal ba zama mu tashi mu nema ba zama ba ma zama kuma kar ku yi zama in har ka gije maka gina ni ba cikin zama lalalalalalal mutan gari kar ku yi zama mu ma ba ma yin zama mu tashi mu karo azzama yan sharifi mu je no easy, no food for lazy. Me I know they do F easy. That's why I'm always busy. Yeah. Today I make myself like I'm crazy. 'Cause tomorrow one day I'll be like Don Jazzy. Neman halaka ba sata ba, yin hakan bai kwafsa ba. Duk wanda ke hanyar duba, idan sa ba zai gina ni ba. Karka damu abin da za su faɗa, jikinka ba zai tabo ba. Ni dai na faɗa, kar da ka zauna tashi kai nema. Akwai gonar gyaɗa, aboki na wuta mu je noma. Indai halal ne je ka nema, komai za a ce kar ka damu. Ba zama mu tashi mu nema ba zama ba ma zama kuma kar ku yi zama in har ka giji maka gina ni ba cikin zama lalalalalalala. sanna'a sa'a ce lilike yin zance karka damu da rance babu kyau yin kwace safiya da maraice mai haƙuri zai yi dace nema ya sa na kasance da ni ake Ina tabbatance matan gida kuma kar ku zauna, sana'a a cikin gida taimakon ci gani na. Da kai baban gida kar ka yarda raina, kar ka yarda raina. Ba zama mu tashi mu nema ba zama.